Wata mata mai amfani da dandalin sada zumunta ta wallafa hotunanta tare da maza biyu da yara da ta ce mazanta ne kuma suna zaune lafiya. Kinya Steven, mace ce mai maza biyu, ta ce har yanzu tana iya tsundumawa cikin kogin soyayya da wani idan tasu ta zo ɗaya. Ta wallafa hotunan mazanta biyu, Rakim Seku, mai ba mutane shawarwari kan zamantakewar soyayya kuma marubucin littattafai, tana kiransu Hobby 1 da Hobby 2, wato namiji na farko da namiji na biyu, har wasu lokutan take yi musu ba'ar cewa za ta ƙara miji na uku. Ta ce sun kwashe shekaru tare da mazan biyu kuma ta haifa musu yara har ma sun girma. Sukan wallafa hotunansu tare a dandalin sada zumunta ta Instagram, inda za a gansu cikin fara'a da annashuwa. Kenya ta ce mazajen nata biyu suna zaune lafiya, sukan yi yawancin harkokinsu na yau da kullum kamar gyaran mota da wasu abubuwan tare. Ta kuma ce ba gaskiya bane ikirarin da ake cewa maza sun fi mata sha'awa, sai dai kawai an daɗe ana dakushe mata ne, shi yasa suke danna sha'awarsu. Aure dai lamari ne mai muhimmanci a cikin al'umma na duniya daban-daban, inda mutane biyu da ke ƙaunar juna kan amince su zauna tare don soyayya da taimakon juna. A Najeriya da mafi yawancin ƙasashen Musulunci, namiji ne ke auren mace, kuma galibi yana iya auren mace fiye da ɗaya idan yana da hali. Sai dai a yanzu zamani ya canja har ta kai ga wasu matan suna auren mazaje biyu ko fiye, kuma su zauna da su lafiya a gida ɗaya, su haifa musu yara.